Ma'anar ƙauna rayuwa tare mutuwa tare a cikin soyayya. Ma'anar ƙauna rayuwa tare mutuwa tare a cikin soyayya. Ba zai kai so haɗari ba, ko sakakken zaki ba zai kai so barna ba. Matukar har ran da kuskuren ba ya wadacewa, sai kokawa kuma ba nutsuwa. Rikicin soyayya na haddasa jinya. So ka kasa shi a ranka, ka yi mai tanadin ranka dai share masa kuka. Ku yi masa ya rasa karfi nasa kamar masa naka, ita ce yarda ba ku sukunda. Ku yi sadaukarwar rai a cikin soyayya. Ba ka son ne soyayya da ita saboda na san kai waye mutum baya ke canza da halin da ka san shi ka canza ni dai ba za a yi ba da aka ba na ba ni kamata ka yi maka ni dai na gaya maka ba ka ba ta in ba ka kuma ka ci gaba da zuwa wajen za ka gani kalmomin nan naki suna sawa in ji daɗi, har da tabbatan fagen so na tsallake siraɗi. Duk da soyayya ita wani kogi ne mai faɗi, inda ka shiga da akwai jinga. Kayi rashin sa'a sunan kamaraya. Taso taso masoyi tauraro mai haske, na amsa kira a duniya ta wanda kamar ke. wani ciwo sai saka